أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثة hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1442 kuma shi yake daidai da 16 ga watan 7 miladiya ta 2021 a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin alkur'ani mai girma wanda ba mu ce ba cikin tafsirin suratul baqara a yau kafin mu shiga karatu za mu yi tsokaci mai mahimmanci dangane da abin da ya faru asabar da ta gabata na zama da aka yi tsakanin matasan malamanmu da kuma shehin 'yan gaba gadi wanda duk duniya kowa ya ji abin da ya faru an ji kuma an gani ba a yi wani abu a cikin duhu ba ko a ɓoye abinda aka yi a fili aka yi shi mutane suka halarta kuma bayan wannan aka sa a kafofin sadarwa aka sa a kafofin watsa labarai na ciki da na waje na gani da na sauraro saboda haka babu wani abu da aka yi shi a cikin duhu ko a ɓoye wanda wani zai zo ya ce ko ba a yi masa adalci ba. Allah subhanahu wata'ala ko da yaushe yana gaya mana cewa idan gaskiya ta zo to babu yadda za a yi ƙarya ta samu gurbin zama ba ta samu gindin zama ba. mai Allah ya ce ka ce gaskiya ta zo ƙarya kuma ta rushe kuma daman ƙarya rusassa ce ba ta da gindin zama. masu hikima suna cewa man yadda'i bima laysa fihi fadahatu shawahidul imtihani, wanda duk zai rika da'awar abinda ba ya da shi to da an zo jarabawa zai kunyata. kuma abinda muka gani kenan a maganganu da aka yi ta faɗa ana nasabtawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da manyan tabi'ai da manyan limaman shiriya da manyan malaman hadisi ana nazarta musu miyagun maganganu ƙazamun lafuzza na ɓatanci wanda ba kowa ne zai iya furta su ba ko ba kowa ne zai iya sauraron su ba. to kamar da muka faɗa kuma wasu mu ma suka faɗa cewa duk sanda za a zauna da mai irin wani maganganu babu ta yadda za a yi ya iya kare kansa, babu ta yadda za a iya tabbatar da maganganun da yake cewa yana karanta su ne a cikin littattafan musulunci, littattafan musulmi, littattafan hadisi waɗanda yake faɗa da su kusan su ne littattafan da a kansa aka gina wannan addini na musulunci. duka ibadun da muke yi, sallah, azumi, zakka, hajji, mu'amalar aure, cinikayya, dukkan wani abin da ka san ana baka fatawa a kansa an gina shi ne akan abin da waɗannan littafai suka zo da shi na bayanin alƙur'ani mai girma. saboda ka rushe waɗannan littafai rushe musulunci ne gaba ɗaya. shi karan kansa kamar yadda kuka ji ya yi su da baka kuma abin da dole ya faɗi haka cewa shi ma da su yake bautar Allah
to ya za a yi abin da yake kunshe da zagi da cin mutunci na manzan Allah kamar irin wannan kuma ka ce da shi kake bautawa Allah? Ai ba zai yiwu ba. Tun daga nan za ka fahimci cewa mutumin nan ɗirkaniyarsa yake bai san inda ya sa gaba ba. Babu ta yadda za a yi ka ce waɗannan ƙazabun maganganu marasa daɗin ji kana tsinewa waɗanda suke faɗar waɗannan maganganu kana cewa sun yi kaza kuma ka ce da waɗannan littafin kake bautar Allah. Babu ta yadda za a yi mutum ya yi da'awar abin da babu shi a ce ya tabbatar da abin kuma ya iya tabbatar da shi. Wani abin ba zai yiwu ba. Ni na tabbata in za a ba shi shekarun annabi Nuhu alaihi salam a bayan ƙasa, in za a tara masa dukkan littafan duniya a ce ya nuna wannan abin da yake faɗa ba zai iya ba. Kuma kowanne daga cikin ku nan zai iya ƙure shi kamar yadda aka ƙure shi a baya. Saboda magana ce guda ka ce a hadisin Bukhari ko a hadisin Muslim lamba ta kaza an ce wa manzon Allah kaza, to in dai ba kai ka faɗa ba to ka nuna gurin. Idan ya zanto babu gurin, kaga mutum shi ya faɗa kenan, kuma shi ne abinda duka malaman Kano da duka ɗariƙoƙinsu da ƙungiyoyinsu suka yi ijima'i akan cewa shi yake danganta manzon Allah waɗannan maganganu. Masu cewa ba a masa adalci ba, ana cewa yana zagin manzon Allah, shi ba shi ya ce ya zagi manzon Allah ba, to tun da babu wanda ya faɗi maganar sai a bakinsa aka ji ta shi ya yi, to wa za a ce ya yi? Da bakin aljanu yake magana? Sauraka shi ya yi. Sauraka ni na tabbata kamar yadda muka sha faɗa, babu ta yadda za a iya tabbatar wannan in dai har aka zo aka zauna da shi. Shi ma ya yaudari kansa da ya yarda har aka zauna da shi ɗin da na san ba da san shi ba ne, dole ce ƙanwan naƙi. Ibn Hajar a cikin Imba'ul Ghumur bi anba'i al-umr ko bi anba'i abna'i al-umr, a ciki ya zo a cikin tarjamar wani mutum da ake kira Shams ibn Ata, wanda ya rasu hijira tana 889. Wannan mutum yana daga cikin mataimakan wani basaraki da ya yi yaƙe-yaƙe wanda ake kira Taimur Lank, yana cikin awan ɗinsa, kuma ya shahara da cika baki da kuri da ainihin ƙafafar ilimi ta banza da wofi. To sai wata rana cikin irin surutansa sai cewa yayi akwai hadisin da ya zo a kan wato ƙasarun sallar magariba. Dai san sallar magariba ko? Sallar magariba ba a mata ƙasaru, raka'a uku ce, kana zaman gida ko kana tafiya. Ruba'iyya ita ke wa ƙasaru. Mutumin nan saboda iya yi sai cewa yayi akwai hadisi da ya zo a kan cewa ana yin ƙasarin sallar magariba. Aka je aka tsitsiye shi irin yadda aka yi wannan tsitsiyar, aka ce to ya nuna gurin. Sai ya ce akwai hadisin Jabir ya zo a cikin littafin Al-Firdaus na Abul Layth Samarqandi, a ciki ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai sallar kasaru ta magriba. Aka ɗauko littafin Samarqandi irin yadda aka ɗauko Bukhari da Muslim, aka ce wannan mutum nuna gurin. Aka ɗauko masa aka ce to ka ce a cikin littafin Al-Firdaus na Abul Layth Samarqandi yake wannan hadisin na Jabir, to nuna shi. To da yake shi yafi wannan wayo, yafi wannan dabara, yafi wannan hankali, sai ya ce to ai shi littafin Abul Layth Samarqandi kofi uku gare shi, akwai babbansa, akwai na tsakiya, akwai kuma ƙanƙaninsa. Ya ce to wannan hadisin da na gaya muku yana cikin babban kuma bai shigo mana ƙasarmu ba. To kada to an daɗe ana irin waɗannan masu da'awar abin da babu shi su ce akwai, to amma duk sanda za a tsayar da su a ce ku nuna, to za su ji kunya. Shine fadahatu shawahidul imtihani. Akwai Abdulkarim ibn Fakkun, ɗaya daga cikin malaman Algeria ne, ya rasu shekara ta
1173 shekara ta 1662 miladiya. yana da wani littafi sunan shi manshurul hidaya fi kashfi man idda al-ilma wal wilaya. littafi ne yayi domin tona asirin waɗanda suke da'awar ilimi ko suke da'awar walittaka. littafin yana nan an buga shi ta haƙiƙin Dr. Abul Qasim Sa'adallah, an buga shi a Darul Gharb. saboda haka irin waɗannan mutane an sha yin su a baya, kuma ba wahala asirinsu yake tunuwa. mun ce za mu yi ɗauraya a kan tattaunawar da 'yan uwa za su yi idan sun masa wankin babban bargo, to mu yi ɗauraya. to abinda na fahimta sun wanke shi ta tas, babu abinda za ka ɗauraye, abinda ya rage shanya ce. shanyar nan kuwa ba aike mu bane, wannan shanyar tana jiransa a kotu, can alkali shi zai yi wannan aikin shanyar. muna fatan ya gaggauta shanya mana shi. a wannan mutum, dukkan wani wanda yake bibiyarsa da kuma ɗan abin da aka ji daga wadda tattaunawa tasu da waɗannan matasan malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma ita ma gwamnati Allah ya saka mata da alkhairi da ta ingizo shi ƙarfi da yaji ya fito aka yi zaman. Allah ya musu sakayya da alkhairi. wanda duk ya ji yadda maganganun da yake faɗa zai ga cewa salo ne wanda ya bi da masu irin aƙidarsa kuma suke bi, na a ɗauki hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wata kissa, lafazin da zai zo cikinta sai a ɓata shi, a munana shi, a fito da shi cikin wata mummunar kama ta yadda kai mai sauraro da ba larabci kake ji ba, in ka ji fassarar tsika jikinka za ta tashi. to abin da suka riƙa yi kenan. irin misalan da za ku gani kamar misalin hadisin Anas wanda Imam al-Bukhari da waninsa suka rawaito na cewa da Anas yake cewa wata mace ta zo, ja'at imra'atun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta'ridu alaihi nafsaha. wata mata ta zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama tana bujiro masa da kanta, ma'ana ya aure ta. har take cewa ya rasulullahi alaka bi haja, kana da buƙatar aure na? wanda an ji irin mummunar fassara da yawa hadisi, fassarar da babu wanda ya taɓa yin ta, la min al-awwalina wa la min al-akhirina, la min al-insi wa la min al-jinni. ba wanda ya taɓa wannan fassara sai shi, mummunar fassara, wanda an san cewa kalmar ta'aridu da ya fassara da kuma kalmar haja da ya musu mummunar fassara saboda mummunar manufa. ta'aridu ce tana kwarkwasa, haka ya ce. haja kuma ya ce buƙatar sha'awa ta ɗa namiji da mace, haka ya fassara. ta'aridu wanda kowa da yake fassara tana bijiro da kanta don a aure ta, wanda shi ne har 'yar gidan Anas tana zaune lokacin da Anas yake gaya wa Thabit wannan hadisi, har take cewa kai wannan mata da abin kunya, wacce tana cewa a aure ta. har Anas yake cewa ta fiki don ita ta so ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya muna da wannan fassara, ya lalata ta, kuma ya kasa nuna inda wannan fassara take a cikin hadisin. kun ga aikin yadda ba ya buɗa ya karanta, ai da sai ka buɗa ka nuna ina kurkusar take. kuma irin wannan hadisi ba Anas ba, Sahal ibn Sa'ad ya rawaito irinsa. Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi hadisin sai yana nan a cikin Sahih Bukhari da sauran littafan hadisi. yana cewa wata mata ta zo, suna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, faja'at imra'atun ta'ridu nafsaha alaihi. sai wata mace ta zo tana bijirar da kanta, ma'ana dan ya aure ta. fa khaffada an-nazara fiha wa rafa'ahu falam yuridha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga kai ya kalle ta,
ya ga ba shi da bukatar aurenta, ba shine anan wani ya tashi ya ce ya rasulullah in ba ka da bukatar ni ka auren mun? an san hadisin ka ce ka karantar da ita a suratul baqara. to kalmar da ta zo a can wancan hadisin Anas ta'aridu nafsa ita ce ta zo a hadisin Sahal, kuma a ciki an ga ƙarshe annabi ya aura ma wannan mutum, amma kaga saboda mummunan manufa sai ya ce ai kwarkwasa ta zo tana yi gaba. ya manta cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah subhanahu wataala ya halatta masa auren matan da za su zo su ba da kansu kyauta a aure su ba da sadaki ba. wannan khususiyar annabi ce sallallahu alaihi wa sallam fi babin nikah, duk malamai suna faɗata cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya halatta ya auri mace in dai har ya ga ta yi masa koda ba sadaki, Allah zai biya masa. Allah ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wama malakat yaminuka mimma afa Allahu alayk wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. wannan ayar ita ce waɗannan matan suka ji suke so su samu rabon cikinta. Allah ya halatta masa dangogin mata daban-daban, tun daga matansa da ya aura ya ba su sadakinsu da abin da hannunsa na dama ya mallaka, wato bayansa mata ƙwarƙwarƙwarorinsa, sannan kuma da 'ya'yan baffanninsa maza da 'ya'yan baffanninsa mata, gwaggwanninsa mata da 'ya'yan yagwalgwal ɗinsa da 'ya'yan abin nan kawunsa da 'ya'yan yagwalgwal ɗinsa. sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa imra'atan mu'minatan, da mace mu'mina in wahabat nafsaha lin nabiyyi, in ta bayar da kanta kyauta ga annabi sallallahu alaihi wasallam. to kaga waɗannan mata abinda suka so shine su rabauta da wannan, amma shi saboda mugun nufi, Imam Bukhari da dukkan malaman hadisi suna kawo hadisin babin mace tana iya bijirar da kanta ga mutumin kirki ta ce ya aure ta, sai su kawo wannan hadisi na waɗannan mata da suka bijirar da kansu ga annabi sallallahu alaihi wasallam. a cikin musnad Imam Ahmad hadisi na 25,251 hadisin Aisha yake cewa annaha kanat tu'ayyiru an-nisa allati wahabna anfusahunna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. qalat ala tastahi al-mar'a an tahrida nafsaha bighairi sadaq. Aisha kun san yadda mata suke da kishi, kuma kissar Aisha da kishin da take yi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abu ne sananne. waɗanda suka riga ta ma tana kishi a matsayin ɗabi'a halitta da Allah ya halicci ɗaya mace da shi, kuma da irin ƙaunar da take wa annabi sallallahu alaihi wasallam takan so a ce ma ba ta da abokiyar tarayya a cikinsa. saboda haka sai take ganin mata suna abin kunya har su zo suna kawo kyansu kyauta ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba sadaki. take cewa ala tastahi, kaga farkon hadisin sai ce kanat tu'ayyirun nisa allati wahabna, kaga aka yi amfani da kalmar wato bayar da kai kyauta. sai take cewa a cikin maganarta ala tastahi almar'a, yanzu mace ba za ta ji kunya ba an ta'arida nafsaha. ka kalmar ardu din da ta zo a hadisin Anas da Sahal ta kuma zuwa a hadisin Aisha, an ta'arida nafsaha, ta bijirar da kanta. to kaga mutum ya zo ya ce ai kwarkwasa ake nufi da wannan, ina zai iya tabbatar da wannan a cikin hadisan ta ina? kaga ai dole ya ce minti 10 za su ishe shi ba. to in da ku bashi duka zaman ma ku ce nashi ne, wallahi haka za a tashi sai dai ita surutai ita zuba, amma wallahi ba zai iya tabbatar da wannan. sannan kalmar haja da ya fassara ta da bukatar ɗa namijin ga mace, wanda haja din nan asali takan zo da bukata ta yau da gobe.
alqur'ani ya zo da wannan a wurare daban-daban. Daga ciki Allah subhanahu wataala yana cewa lamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allah min shay'in illa hajatan fi nafsi yaqub qadaha. Yanzu ya ce sha'awa ce ya biya wa kansa saboda Allah. Hajatan ba ga ta ba ita ce haja, alaka bi haja. nan ma Allah ce illa hajatan fi nafsi yaquba qadaha. Yayin da yan uwan annabi Yusuf suka shiga ta kofar da ubansu ya musu umarni, mahaifinsu ya musu umarni su shiga ta nan, Allah subhanahu wata'ala ya ce ma kana yughni anhum min Allah min shay, ba zai iya wadatar musu komai, ba zai iya amfana musu komai daga Allah ba. Illa hajatan fi nafsi yaquba qadaha, sai dai bukata ce a cikin zuciyarsa da ya ga ya biya wa kansa. Kaga ana ai ba sha'awa ake nufi ba, yana da sanya kawar da ƴanƴansa daga ainihin kambun baka. Saboda haka matasa ne zarata masu kyawawa wanda suke da shiga mai kyau. Saboda haka in suka so su shiga gari ta kofa ɗaya, yana tsoron kada wasu su kalli su musu kambun baka, ya ce to su shiga ta kofofi daban-daban. To ita ce haja ɗin. Yan saboda Allah wani sai zo ya fassara ta da sha'awa. Haka nan a cikin alkur'ani cikin suratu ghafir Allah yana maganar dabbobi da Allah ya halitta mana na ni'ima, su raƙumi da shanu da awakai da kuma sauran dabbobi da ubangiji ya halitta mana, sai ce walakum fiha manafi' wa litablughu 'alayha hajatan fi sudurikum wa 'alayha wa 'ala al-fulki tuhmalun. ce walakum fiha manafi', kuna da abubuwan amfani a cikin waɗannan dabbobi, sai ce wali tablughu 'alayha hajatan fi sudurikum, kuma dan ta isar da ku wurin da yake bukata ce a cikin zukatanku. Kuna da bukatar zuwa wannan guri ku hau waɗannan dabbobi su kai ku, game da ake hawan raƙuma su kai mutum inda yake bukatar zuwa. Kaga kalmar haja ta zo anan. Sannan walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Yanzu anan sai ka ce sha'awa ake nufi. To idan haka haja take zuwa a larabci, menene zai sa can dan mace ta zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce kana da wata bukata abu na, wato kana da bukatar aure na, ka fassara ta da sha'awar ɗa namiji? Kaga akwai mummunan nufi daman a cikin zuciya. Sannan daga cikin yadda misalan irin abubuwan da yake ɗauka ya muna na fassararsu, ya ba su wata ma'ana mai muni ta yadda wanda baya jin larabci sai tsika jikinsa ta tashi. Da yake karanta hadisin Anas a wajen taron ma ya faɗi shi. Hadisin Anas abin nan lokacin da ya taho da Safiya daga Khaibar, hadisin yana cikin Musnad Imam Ahmad. Kafin Imam Ahmad ya rawaito shi, Ibn Abi Shayba a cikin musannaf din shi ya rawaito shi, cewa falamma dana min al-madinati awda'a an-nas wa awda'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kadhalika kanu yasna'un. Yayin da suka kusanto Madina, aka zo shiga garin Madina, sai mutane suka karawa abin hawansu sauri. Shi ma manzo Allah sai ya karawa abin hawansa sauri, kuma haka mutane suka saba yi a tafiye-tafiyensu. Yayin da suka matso kusa da gida, sukan kara gaggawar abin hawansu. sai manzo Allah shi ma ya ƙara gaggawar abin hawansa. Fa kharra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa kharrat ma'ahu, sai abin dabbar da annabi ke kai sai ta faɗi. Ita ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi tun yana kan dabbar ta yi tuntuɓe. Fa atharat naqatu Rasulillahi, haka yake hadisi. Fa atharat an-naqa fa kharrat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa kharrat ma'ahu. Sai taguwar da annabi yake kai sai ta yi tuntuɓe. Da ta yi tuntuɓe kun za ta tafi da gwiwar abin nan, saboda ka wanda yake kanta shi ma zai tafi da abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba iska bane, mutum ne kamar yadda Allah ya ce qul inna ma ana basharun mithlukum. Yana kan abin hawan da ya yi tuntuɓe ya faɗi. Me zai faru shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ma ya faɗo tare da wannan abin hawa. Ita ma wacce ya goyo kaga yanzu za ta faɗi.
shi ne Anas ya faɗi wannan. Amma mutumin da ya tashi faɗa ɗajin ko koma za ku ji mummunan kalmar da ya faɗa sai ya suntumo sai ya runtumo, wato kalma dai da babu ladabi a cikinta, wato don ya ɓata abin sai ya suntumo ko ya runtumo ko wata kalma da irin wannan za ku je ku sake sauraron abin ku je wata mummunar kalma a lokacin ma ya faɗe ta wai dan dai ya nuna cewa gashi Imamu Ahmad ya kawo hadisin Anas ya faɗi wata mummunar kalma kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce taguwar manzo Allah ta faɗi, ya faɗo da shi da wanda yake bayansa sun faɗi, sai ka ce Anas ya zagi manzon Allah, kai kuma ka zo fassara sai ka muna da kalmar, maimakon ka ɗauki kalmar faɗuwa ko tuntuɓe sai ka ɗauki kalmar mummuna kamar irin ya yi sama ya faɗo ko wani abu irin wannan, sai ya suntumo sai ya runtumo ko wata kalma mai kama da wannan. Wanda kalmar khurur kalma ce ma'arufa, tana nan a cikin alƙur'ani. Allah subhanahu wataala ya amfani da ita alƙur'ani cikin lokacin da yake maganar bayan Allah. Allah yake cewa qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil adqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula wa yakhruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Saboda Allah in ka tashi sai ka ce sun tumo, saboda Allah sai ka ce sun tumo. To kalmar da Anas ya amfani da ita ce kalmar da Allah subhanahu wataala ya amfani da ita akan bayansa na kwarai. Ya ce wa Qurayshawa aminu bihi aw la tu'minu, ku yi imani da alqur'ani ko kakku yi. Innal ladhina utul ilma min qabli, waɗanda aka ba su ilimi gabanin a zo a saukar da alqur'ani idza yutla alaihim, in ana karanta musu alqur'ani yakhruna lil azqani sujjada, suna faɗi su yi sujjada da goshinsu. Kaga kalmar yakhruna din ita ce Allah ya faɗa, amma baka isa ka ce suka suntumo ba. Allah subhanahu wataala ya faɗi annabawa, annabi Ibrahim, annabi Isma'il, annabi Ishaq, annabawa da yawa da ya ambace su ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahim wa Isra'il وممن هدينا إذا تتلى عليهم آيات وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. annabawan Allah subhanahu wata'ala yake cewa waɗannan su ne waɗanda Allah ya wa ni'ima daga annabawa min zurriyati Adam, daga zurriyar annabi Adam, wa mimman hamalna ma'a Nuh, da waɗanda muka ɗauke su a jirgin ruwa tare da Nuh, wa min zurriyati Ibrahim wa Isra'il, wa mimman hadaina wajtabaina, daga zurriyar Ibrahim da Isra'il shine Yaqub, da waɗanda muka zaɓa muka shiryar muka zaɓa. wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahman, duk lokacin da ake karanta musu ayoyin Allah mai rahama, Allah ce kharru sujadan, sai su faɗi su yi sujada. Kalmar khurur din ita aka yi amfani da ita. Allah ce inna ma yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha kharru sujada wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Allah ce waɗanda kawai suke imani da ayoyinmu su ne waɗanda idan aka yi musu wa'azi da ita, Allah ce kharru sujadan, sai su faɗi su yi sujada. wa sabbahu bihamdi rabbihim, su yi tasbihi tare da gode ubangijin su, hum la yastakbiruna, ba sa girman kai. A kissar annabi Yusuf, wa rafa'a abawaihi ala al'arshi wa kharru lahu sujjada. Saboda Allah, in kana da ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zo ka ce ya suntumo saboda Allah. Kaga wannan me zaka fassara shi? So a ya ci zarafin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kalmar nan da Anas ya yi amfani da ita ce alqur'ani ya yi amfani da ita akan bayan Allah. Babu wani abu da cin mutunci a ciki, amma kamar yadda abin ya zama cin mutunci, kuma ka ce ka gani ana zagin manzon Allah a cikin sahih Bukhari ko sahih Muslim, a ce ka nuna abu, ina zai iya nuna abu? Ai ya san gaban wazi yake, zai karanta musu a ce kharra, ya ce sun tumo a kyale shi. Akwai kissar Umar da na je na faɗa, kissar Umar lokacin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya rasu. An sa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul irin cin mutunci da ya tawa annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganu munana.
da ya ta faɗa wa manzo sallallahu alaihi wasallam da cin mutunci in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhall ya sifanta annabi da adhall shi kuma a'azz annabi mafi kaskanci shi mafi ɗaukaka kuma ya ce in muka koma madina sai mun kore shi wai sai ya kori manzan Allah daga madina yake cewa shi da manzan Allah da sahabbai abin nan ne da laraba suke cewa sammin kalbaka ya kulk ka ba wa karanka abinci ya ce koshe ya da cije ka haka yake sifanta annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu kakkule da ba su abincin har su watse su kama gaban su maganganu da yake faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya zo wucewa akan jaki annabi yana hawan jaki ya zo wucewa sai ya toshe hanci wai yana jin warin jakin manzon Allah maganganu na cin zarafi an yi ta gaya manzon Allah har ma wasu suka ce ya rasulullah ka kashe shi a huta nabi ya ce yanzu in kashe shi aje ai ta labarin ina kashe sahabbai ana ganin sa cikin mu yazo ayi sallah da shi ayi azumi da shi in an fita yaki ya lallaba ya buba mu da na kashe shi labari zai yada a kasashen larabawa makiya su ce ai kun gani ga wasu sun yi imani da shi ba bai kyale su ba ya kashe su ku je ya kashe hukuma annabi ya ce ba zan kashe su ba lokacin da ya mutu akwai dan shi Abdullahi bin Salam sahabi ne bawan Allah Abdullahi ibn Ubay ibn Salul Abdullahi ibn Ubay ibn Salul Abdullahi ibn Salam wani ne daban Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sunan mahaifinsa gare shi lokacin da ya rasu abin yana damunsa don lokacin da ya yi waɗancan maganganu har aka zo aka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Abdullahi din ɗansa ya ce ya Rasulullahi kada a sa wani ya kashe shi kuma ita jin kaikai an san ɗa da mahaifi duk daga irin magana yana jin mahaifinsa ne kuma abin da nasu na larabawa nahwa al-arabiyya wani ya kashe shi in ya gansa ya rika damuwa kuma wanda ya taɓa imaninsa sai ce ya Rasulullahi a banne ni in je in taro shi ya je tsare kofar garin Madina ya ce wallahi sai ka janye maganar da ka faɗa akan manzo Allah ko kuma wallahi ba za ka shiga ba lokacin da ya rasu ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wa sallama yana neman shafa'a ko annabi sallallahu alaihi wa sallam masa sallah ya ba da tufarsa a yi masa likkafani ko watakila Allah zai tausaya masa da wannan Allah zai ji kansa Allah zai rage masa azabar da zai masa a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yadda yake wa kana bil mu'minin rauf annabi sallallahu alaihi wasallam biyur rahmani mutum ne mai tausayi mutum ne mai afuwa baya san abin da zai cutar da umma azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minin raufur rahim saboda haka sai kura zai tashi sai na umar sai ya rike rigarsa ya ja rigarsa ce ya rasulullahi shine fa yake kaza yake kaza yake kaza ba kuma Allah ya ce kada kai musu istighfari ba kada kai musu istighfari annabi sallallahu alaihi wasallama ya fizge rigarsa ya ce matukar dai Allah bai hana ni mazan je to da ya zo fassara wannan hadisi saboda ya ci mutuncin annabin kansa ya ci mutuncin sayyidina Umar sai cewa sayyidina Umar ya fusgo shi ya ci kwalarsa ya fusgo shi ya ci kwalarsa ya fusgo shi wallahi haka ya faɗa hada cewa ya ci kwalarsa yana karantawa a cikin hadisan da Bukhari ya kasa da alfaz daban-daban akwai wanda ya ce jazabahu Umar sai na Umar ya jawo rigarsa akwai wanda ce akhadha bi thawbihi rasulullah ya rika rigar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kuma wani abu ne dabi'i sayyidina Umar ya san mutumin nan ya san abubuwan da misalin da zan muku matso muku da abin kusa kamar shi yanzu da yake waɗannan maganganu matsiyatan maganganu akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ce cikin 'ya'yansa ko wannan ɗin nasa da ya zo da shi yana su koyar da kai watakila ko muƙabalar da za a yi akai ɗin nan ta ratsa shi ya yi imani da abin da ya ji na gaskiya sai shi wannan ya mutu sai yaron nan sai ya lallabu sai zo same ni ya ce dan Allah malam a daure a je a masa sallah ko Allah zai gafarta masa a je a masa addu'a in ji tausayinsa zan miƙe malar kasa mai riƙo rigata ko ba za ku riƙe rigata ba
to sai a ce an ci kwalata an fusgo ni saboda Allah, saboda Allah. To wannan misali ne, amma ni ma ba zai to haka yake yi wa hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam irin wani mummuna fassara. To ya za a tsiye ka a ce ka kawo wannan fassarar ba minti 10 ba ko minti nawa za a baka, ina za ka samu ta? ba ka samu ta. In ko kula dukkan abin da ya zo yana faɗa, an yi wa Safiya faɗi, an yi kaza, ba su ne aka salama ya aure ta ya sanya sadakinta shine kanta, sai suka ce to ya mata faɗi. Ya manta cewa Allah subhanahu wataala ya halatta masa ya auren ba ma sadaki, har yake ta magana to sadakin kafin ne ko bayan an yi auren ne ya bata, ko kafin an yi auren ne, ai kaga kafin an yi auren zai bata. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya auren ta ma ba sadaki. Allah ya halatta masa. Wa imra'atan mu'minatan in wahabat, me ake nufi da hiba? A baka abu kyauta. Cikin kunan ba wanda matarsa ta ba da kanta, ta ba shi kansa kyauta, saboda ba wanda ya isa. To in annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri wacce aka ciyo ta ribar yaƙi, ya yi mata ainihin mutunci ma ya yanta ta, wannan daraja ta yi, daraja ta yi. Asalin duk wanda ya karanta kissar zai ga irin karamci na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, irin kyawawan ɗabi'un ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Huyay ibn Akhtab shugaba ne a cikin Yahudu, shugaban Yahudawa ne, basaraki ne. Aka yaƙe su saboda irin kutun gwila da bibi da suka yi ta shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda an san abin da ya faru a sira. Annabi ya je ya yaƙe su, aka ci su da yaƙi. A nan za ku je na cewa wai Anas ya gwama ya harhaɗa ya mai da kissar wani lokaci ta zama kissar Banu Quraiza. Wai saboda kawai ya ce wa qatala al-muqatila wa saba zarari, wai shine ya mai da ita Banu Quraiza. Da za a tsitsiye shi a lokacin ya nuna inda Anas ya ce Banu Quraiza, wallahi ba zai nuna ba. Kawai abin da ya zo a cikin ruwayar Anas ya yi abin nan, rawun da ya ruwaito ta ya yi ikhtisarin ta, sai ce wa qatala al-muqatila wa saba zarari, wanda kuma dama haka abin da yake faruwa a yaƙi kenan. Duk wani yaƙin da za a kwafsa, za a kashe wasu mayaka, kuma in an samu matansu da yansu za a kama su abin da ta ce shi ne abin da ya faɗa. Sai ya ce wai ya mai da kissar ta koma Banu Quraiza, wai yana ta tufka da aurora, ya mai da ita Banu Quraiza, mai da ita Khaybar. A nan ma ya faɗa a cikin hadisin gaba ɗaya ba inda aka faɗi Banu Quraiza, cewa akai kawai wa qatala al-muqatila wa saba zarari. Lokacin da aka zo aka yi rabon abin nan, sai ta fada kasan Dihya. Annabi shi yake kasa abubuwan da ake. Annabi sallallahu alaihi wa sallama inda yana son ta koma kasansa tun farko zai kasa ya aje ta a kasansa, amma sai ya kasa, sai ta fada. Wannan abin kuma kasancewa ta na farko ɗin barban gida, sannan kuma tana da kyakkyawar halitta. Sauran sahabbai sai suke ga to mai lihiya ya fi su a yakin nan, da shi za a bashi wannan wace mai daraja ta zama cikin kasansa. Sai wannan abu ya so samu wasu rai, sai suka fara magana, aka ji a gaya manzo, sai ya ga cewa za a samu wata fitina, sai ce to a kawo ta, a kawo ta. Shi wanda aka bawa shi har ya ƙara masa ma wasu bayi 7 dan dai shi ma ya kwantar masa da hankali. Ita kuma kasancewa ta fito daga babban gida, kar ta gaskanta. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanta ta, sai ta zama cikin matansa, ta zama cikin ummahatul mu'minina. Yanzu dan Allah ka ji wannan labarin, ba ƙara jinjina zaka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma wani ya zo ya ce wai ana cin mutuncin manzo Allah, an ce yayi faɗi, saboda Allah, saboda Allah. To su'u dhanni bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bil mu'minin shi yake jawo haka, mummunan zato. Akwai hadisi cikin musnad Imam Ahmad da sunan ad-Darimi, hadisin Abu Abdurrahman as-Sulami, wanda yaji daga Ali ibn Abi Talib yake cewa huddithtum an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam
فظنوا به الذي هو أهنأه وأهيأه وأهداه وأتقاه. idan aka gaya muku hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam in ji sayyidina ali, shi ba yana tututiya da cewa shi sayyidina ali kawai yake ganin kansa da kashi ba, kuma ƙarya yake. sayyidina ali yana cewa idan aka gaya muku hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ku yi masa kyakkyawan zato, ku yi zaton da yake mafi kyau ba ma kyakkyawa ba. ahya'ahu ay ahsanahu wa ahdah, wanda ya fi zama shiriya, wanda ya fi zama takawa. saboda haka sai ka ɗauki kyakkyawar ma'ana, ko da kuwa lafazin ma zai ɗauki wata gurguwar ma'ana, amma akwai kyakkyawar ma'ana to ka ba shi kyakkyawar ma'ana. wannan shi ne abin da ya dace da kai. amma mutumin nan duk sanda zai ga wani lafazi, in ya tashi zai ƙara bayan ba zai takaita akan lafazin ba, zai kuma ƙara wata mummunar ma'ana a kai. yanzu a gurin za ka gaina ta magana arkhas sitra hadisin anas a wurin zainab bintu jahsh, lokacin da sallallahu alaihi wasallam ya tare da ita, annabi ya musu walima, mutane bayan ci abinci wasu suka zauna, annabi ya dan fita, wai ko wasu za su fita, wasu suka fita, wasu ba su gane ba su fita ba, wasu suka ci gaba da zama. daga baya su ma suka fahimci zaman su ya matsa wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka fita. aka gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya dawo. to shine sai anan sai ya rike wani lafazi, ruwaya ɗaya ce Imam al-Bukhari ya kata mu'allaka, ruwaya Ibrahim ibn Tahman mu'allaka. in aka ce mu'allaq duk wanda yake ilimin hadisi, da yake shi wanda bai san me ilimin hadisi, duk mu'allaqat da suke cikin Bukhari wanda bai yi wasulin sa a cikin Bukhari ba sa cikin sahih Bukhari, ba sa cikin sahih Bukhari. ko da ka bude ka gansa a tsakiya, kakka ce wannan Bukhari ya inganta shi, a ka'idar ilimin hadisi da ya sani. akwai mu'allaqat da yayi wasulinsu a cikin sahihinsa, waɗannan kana cewa suna cikin sahih Bukhari, amma waɗanda bai yi wasulinsa a cikin sahih Bukhari ba ka cewa suna cikin sahih Bukhari, ko sanadin sai inganta. to riwayar Hisham abin Ibrahim ibn Tahman bai wasulinta a cikin ko ina ba, da wannan isnadin da ya kawo bai yi wasulinsa ba. haka ya kata mu'allaka, duk da cewa asalin hadisin yana ciki, hadisin Anas. to a ciki sai yake cewa a cikin wannan riwaya wa arkhas sitra wa inni la fil hujra, ba cewa yake yana hada hadisai ba, zai hada 10, zai hada 20 ya fita da natija amma mummuna. to da a ce mai hankali ne shi, in ya hada hadisan ai sai fita da kyakkyawan natija. yanzu shi wannan hadisin guri ɗaya kaga wa inni la fil hujra, annabi ya saki labire ina cikin ɗaki, sai kaga wannan ruwayar kuma Bukhari da ya kawo ta sai ya share farkon isnadinta, shine alamar wannan baya cikin littafinsa. abinda zan muku misali idan ku fahimci wanda zai to yana in an buɗe a ganshi kuma baya ciki, bari in muku misali. mushafi wannan da kake karantawa, a cikin mushafi za ka ga suratu waye makiyatun wahaya, wanda yana cikin Qur'ani. a gefe za ka ga hizb kaza, za ka ga juz'i kaza, za ka ga sujjada, wanda duk ba cikin Qur'ani, amma kuma yana cikin mushaf. an gane? saboda haka ba dan an rubuta abu a cikin mushaf ake kiran shi Qur'ani ba. to wannan shine Imam al-Bukhari, akwai abubuwan da ya rubuta su amma malamai duk sun yi bayani ga sharadin sa, al-jami'u sahihul musnad, sai wanda ya ka isnadin sa cikakke, wanda ne sharadin sa. wanda bai kawo cikakken isnadin sa ba yana ga maka cewa wannan baya cikin sharadi na. to sai wannan ruwayar ta zo ta Ibrahim ibn Tahman, a ciki yace wa arkhas sitra wa inni la fil hujra, amma sauran ruwayoyi da ya wasulin su akwai ruwayar Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil an Anas. wannan ruwawi Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil an Anas, a gurin malaman hadisi kakab shi yana cikin waɗanda suka fi kowa sanin hadisin Anas, Thabit an Anas, hadisin Thabit an Anas. ruwayar Humayd an Thabit an Anas mausula, da ruwayar Suhaib ibn Abdulaziz an Anas sai ta zo da bayanin yadda abin yake, sai yake cewa faraja'a fadakhala albayta wa arkha sitra baini wa bainahu, sai ya dawo sai ya saki labile tsakanina da shi,
ma'ana ya saki labule ya zanto ba na ganin su, kaga daga nan ana sai kama gabansa. Kaga wanda ila fil hujra ta tashi daga wannan ruwayar. Bukhari ya sake kawo wata ruwaya yake cewa hatta idza dakhala idza wada'a rijlahu fi uskuffati al-babi, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kafarsa cikin kofar gildaki, abin kofar shiga daki, dakhilatan wa ukhra kharija, ya sa kafarsa ɗaya ciki ɗaya tana waje, sai ya ce arkhas sitra baini wa bainahu, sai ya saki hijabi ko kuma labule tsakanina da shi. To inda a ce kai wato da kyakkyawan manufa kake haɗu ruwayoyin ba da mummunan manufa ba, sai ka ga wata ruwaya da Imam Bukhari bai sa ta cikin sharaɗinsa ba, ya datse farkon isnadinta, sai ka ga ruwayoyi biyu da ya saka su cikin sharaɗinsa amma sun yi bayanin yadda abin ya faru kuma duk daga bakin Anas, sai ka ɗauki waccan mummunar da kuma mummunar ma ma'ana, har ka ce wai a yi mu'amalar aure Anas yana gurin, a cikin ma duk ba maganar mu'amalar aure, ya zo ya ƙara wata ma'ana. To dan Allah wannan in an zauna da shi yana daga cikin abin da ya kokari ya bujuro da shi a lokacin. To ka gaya mu Dr. Rabi'u a lokacin ai ya gaya masa, ya ce to ai babu wannan, babu wannan. Saboda haka yake yi wa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama mummunan zato. Kuma sakin labule ba shi yake nuna mu'amalar aure ba. A cikin musnad da Imam Ahmad da musannaf da Ibn Abi Shayba da sunan al-Baihaqi, Ibn Umar yana cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kan minbari, mutum ne ya saki matarsa saki uku, fatazawwajaha ghayruhu, sai wani ya zo ya aure ta, ya mata saki uku, da ya aure ta ta tare wa aghlaqal baba, ya rufe kofa da ita, wa arkhas sitra, ya saki labule, wa kashafa al-khimara, ya bude mata lullubinta, fa faraqaha, sai ya sake ta. Qala la tahillu lil awwali hatta yazuqa usailataha al-akhar, ba za ta halatta da na farkon ba sai na biyun ya dandane ta. Kaga a cikin maganar fa akwai arkhas sitra, kaga ashe irkha'us sitr ba shi yake nuna mu'amalar aure ba, da shi yake nuna mu'amalar aure annabi ba zai ce ba za ta halatta ga dabin ba. To kuma wani arkhas sitr yana cikin sahih Bukhari a munasabobi daban-daban. Munasabar rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, rashin lafiyarsa ta ƙarshe, lokacin da ana suke ba labarin lokacin da ya leko ta wundan gidansa, ya ga sahabbansa a yayi musu burbushi har suka ji daɗi. A cikin abin da ɗaya ke cewa fa'ar sitr, sai ya saki labulansa sai kowa, nan ma mu'amalar aure yake nufi. To ka ji fa irin yadda yake yi wa hadisan annabi karfa saboda dole sai ya fito da wata mummunar ma'ana ya jingina ta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ba a bashi lokaci ba. To da lokaci za a bashi, yanzu ya kawo wani abin da yake nuna mummunan irin wannan da yake faɗa. Irin wannan fassara da suke yi da mummunar fassara da yake wa hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauki wani lafazi ya ɓata shi, ya masa mummunan zato, da a ce zai ɗauko wannan manhajin ya ɗora akan alƙur'ani, alƙur'ani ma zai ƙareta shi, zai ƙareta shi. Yadda ya yi wa hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama duk da fitowar ma'anarsu, to alƙur'ani ma zai iya masa wannan. Yanzu misali ka ɗauki kissar Zainab bintu Jahsh yadda ta zo a cikin alƙur'ani, wa iz taqulu lillazi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha. Wannan ayar inda a hadisin Abu Hurairah ne ko Anas ko Abu Sa'id al-Khudri ko Aisha ko Sayyidina Umar ko Muawiya, to ba cin zarafin da ba zai yi ba kai. Kajima abin da ya ce, wai annabi sallallahu alaihi wasallam yana boye wani abu a ransa. Kun san me yake boyewa? Wai yana boye sha'awarta, yana boye santa, kuma yana ma jin tsoron mutane ne, shi yasa ma bai bayyana ba. Haka zai ce, tana da lafazan da zai yi wasa da hankalin mutane a kansu akwai sa'ayar.
wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi Allah ce kana koyewa a ranka abinda Allah zai bayyana shi ya kake daga mu hannu wa taksha nas kana kuma jin tsoron mutane to da a hadisi wannan ya zo babu irin cin mutuncin da ba zai yi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a cikin suratu isra Allah subhanahu wataala ya ce wa in kanu la yaftinunaka an alladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayra wa idhan lattakhadhuka khalila ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا da wannan aya a hadisi ne aka faɗa to babu irin cin mutuncin da ba zai yi faɗa ba Allah subhanahu wataala yana gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam cewa in kadu sun kusa iris la yaftununaka su fitine ka an alladhi auhayna ilayka gabarin abinda muka yi maka wahayi litaftari alaina ghayrahu dan ka kaga mana wani Allah ce saura kirin su fitine ka kabar wanda kake kai ka kaga mana wani idan lattakhadhu ka khalila da sun rike ka aboki na kudda kud amimi Allah ce walaula an thabbatnaka ba dan mun tabbatar da zuciyarka ba laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila saura kiris ka karkata zuwa gare su idan da ko haka ta faru la azaqnaka dhi'fa alhayati wa dhi'fa almamat da mun dandana maka wahala ninkin ba ninkin a rayuwa wahala ninkin ba ninkin a mutuwarka thumma la tajidu laka alaina nasira sannan ba za ka samu mai taimakon ka ba a wajen kun dai ji lafazin ayar Allah yana gaya annabi sallallahu alaihi wasallam to a ce Anas shi ya ruwaito wannan hadisi annabi ya ce ga abin da Allah ya gaya mu wallahi irin zakin da zai wa Anas sai Allah ya sa to in za a ɗabbaka wancan manhajin nashi to za a ta wannan ayar za a ce cin zarafin manzan Allah ne saboda haka ba a yarda da ita ba a cikin alƙur'ani kuna karantawa wajen da ka dallan fahada Allah ya same ka rashin shirya in ya tashi ɗabbaka manhajinsa kalmar dalal ɗin nan ba irin ma'anar da ba zai ɗora mata ba kun san ko batacce shi ne fa mai kaza kun san ko batacce shi ne mai kaza kun ji zance manzon Allah batacce ne abinda zai ce kenan ko kun san batacce har ne kafiri mai shan giya mai kaza kun ga sun ce manzon Allah mai kaza ne to kaga a haka alqur'ani ma da yazo da wanda zai karanta shi mu da muke san annabi sallallahu alaihi wasallam muke san girmansa idan muka tashi za mu fassara ayar yadda kowa hankalinsa kwance ba zai ji wani abu ba Allah ya same ka mara shin shiriya ya baka shiriya akwai wani tashin hankali وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا Allah ya ce ya yi wa annabi wahayi a lokacin da bai san ma kunta tadri mal kitab bai san wani littafi ba wala iman bai san wani imani ba a bisa yadda yake dabbaka manhajinsa an ce annabi fakharrat fa'atharat an-naqati fakharrat ya dauki mummunar ma'ana ya bayar an ce annabi sallallahu alaihi wasallam arkhas sitr ya dauki mummunar ma'ana ya bayar to ina kuma a ce annabi bai ma kunta tadri mal kitab wala iman me ba zai faɗa ba ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين أبيس منهج وانا متن وانا آية قرية تتزامي bai kamata bai yarda da ita ba domin an nasabtawa annabi zai iya yin shirka an nasabtawa annabi zai iya zama cikin asararru saboda ka ƙarya ce a bisa manhajinsa yadda yake wa alƙur'an hadisan annabi fassara haka wannan ita ma yake karyata annabi haka zai karyata wannan abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama yanzu Anas a ce shine ya bada labarin ba alƙur'ani ba ko Abu Hurairah ko Sayyidina Umar to saboda haka a bisa manhajinsa alƙur'ani ma ba zai kai labari ba a bisa manhajinsu
a bisa yadda yake yi wa alkur'ani hadisan annabi hawan kawara, ya fassara hadisan yadda yake so, ya yi kare-kare, ya musu jela, ya musu fuka-fukai, to babu shakka ayoyin alkur'ani ma in ya zuriyo ta kansu ba za su kai labari ba a gunsa. A gunsa dukkan wasu hadisai wanda za a ruwaito an samu sabanin ruwaya, wanda ya ruwaito ta wannan fuska, wanda ya ruwaito ta wannan fuska, shi a gurinsa duk ƙarya ne, wanda babu wani malami da ya taɓa dabbaka wannan manhajin, dan an samu sabanin na suka wajen lafuzzansu ko ma wataƙila wajen ma'ana a zahiri suna nuna bambanci. Ba ka ƙaryata duka, sai dai ka nemi hanyar haɗa su, wanda kuma wannan abin da ihamu ta'arud din ba a hadisai ba, alqur'ani ma akwai irin waɗannan ayoyi. Wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin wa inna yawman 'inda fi yawmin miqdari 50,000 sana, na an ce ka alfin, can kuma an ce 50,000 sana. sai ka karyata ayar qur'ani ka ce gashi nan an ce yene ɗaya a wajen ubangijinka kamar shekara 1000, nan kuma an ce 50,000, sai ka ce to kaga alamun makarya ne, nan ya za a ce shekara 1000, can a ce shekara 50,000. ire-iren wani suna nan da yawa. har wannan yana da littafi Muhammadu al-Amin al-Shanqiti, dafu ihamul ittirab an ayil kitab. ayoyi ne ya tara waɗanda suke kamannin su in ka kalle su a zahiri kamar suna cin karo da juna, ce amma babu karo da juna, malamai sun san babu karo a tsakaninsu, sun yi bayanin su. to haka hadisan manzo Allah, idan an samu wannan a magana da tafi kowace, wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha, afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. amma an samu wani abin da a kwakwalwarka kai mai karamar kwakwalwa za ka ga kamar nan ya ci karo da wannan, malamai su wanke maka wannan, su ce maka a'a ba abin haka ba haka. to haka hadisai ma akwai. annabi cewa ala inni utitul qur'ana wa mithlahu ma'ahu, saboda haka malamai suka yi rubutu akan wannan. akwai bayan sharh mushkil al-athar na tahawi, sharh ma'ani al-athar shi ma na tahawi. akwai mukhtalaf al-hadith na ibn Qutayba, akwai ikhtilaf al-hadith na Shafi'i, akwai littafin mushkil al-hadith al-ahadith na ibn Furak da sauransu. duk abin da suke kwari shine hadisan da suke kake ganin suna rikitar maka da suna rikitar da kai, ka koma ka kwankwasa malamai ka ga me suka ce. al-iraqi alfiyas yana cewa wal matlu inna fahu matlun akharu wa amkana al-jam'u fala tanafu. matani in wani matanin ya zo ya kore shi kuma za ka iya a haɗa su zo sun zama guri guda, ya ce fala tanafu, to anan kada a ce sun saba da juna. ka matni la yuridu ma'ala adwa, akwai matni la yuridu mumridun ala musih, akwai kuma la adwa wala tiyara. ya ce fannafiyu littabi wa firra adwa, ya kawo misalai, ya ce wa illa idan kuma ba za su ba, ko kuma aula ba za su haɗu ba, fa'in naskhun bada fa'amal bihi. idan ka gane cewa to akwai wannan shine farko, wannan kuma ya zo daga ƙarshe, to sai ka ce wannan na ƙarshen ya shafa na farkon, shine nasikh wal mansukh. aula ko kuma baka iya samun abin da yake zai tabbatar da naskhu ba, sai ya ce farajjih wa'mal bil ashbah, to sai kai tarjihi. akwai hanyoyin tarjihi masu yawa. abin nan alhazimi a cikin annasikh wal mansukh ya kawo wajen hanyoyi sun kai 50, iraqi ya kawo wajen sun kai 100, abin nan iraqi a cikin taqiyid sun kai wajen 150 hanyoyin tarjihi. to in baka san wannan ba, me ya shigo da kai cikin gonar malamai dan kai barna? to idan ka tsaya ka saurare su irin waɗannan masu irin wani maganganu da shi da iyayensa na duniya, duk za ka tabbas akwai su'ul qasd. shi yasa malamai suka dage kan cewa zakin annabi yake. wanda bai sani ba to ya tsaya ya ji abinda malamai suke faɗa a kai.
nan zai fahimci cewa da mummunan manufa yake. Wani ce a kyautata masa niyya, shi fa ya ki kyautata wa sahabban annabi niyya, ya ki kyautata wa tabi'ai niyya, ya ki kyautata a'immatul huda niyya, ya ki kyautata duk limaman nan duk na shari'a niyya, ya ki kyautata wa jumhurin ahlus sunna niyya. Shi kuma wani na cewa a kyautata masa niyya, a kyautata masa zato. Bai kyautata wa kowa zato ba, amma shi ana cewa a kyautata masa zato. Saboda haka ina adalcin da yake cewa a yi masa. So wannan abu da ya faru, Allah subhanahu wataala ya so ya bayyana gaskiya kuma ya wulakanta wanda yake cin mutuncin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cin zarafin ma'aiki, yake cin mutuncin sahabbansa. Kuma wannan aya ce, duk wanda zai ce zai ɗauki wannan hanyar to ƙarshensa shi ma sai Allah ya yi masa irin wannan guli-gulin kubar, sai ya wulakanta. Ko ba komai ba, yadda yanzu al'umma take la'antarsa, kowanne ya ishe shi, wallahi kowanne ya ishe shi. Muna fatan kuma gwamnati za ta kammala aikinta, shanyar nan da muke faɗa za ta yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya bai mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.